Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya kuma masoyan mu barkamu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV. Haka zalika muna masu baku hakuri na rashin ganin sabi-sabin labarukan mu akai-akai. To amma insha Allah mun je hutu ne kuma gashi mun dawo. Kamar yadda muka dawo yau mun kawo muku wani sabon labari akan wannan jaruma wacce ake kiranta da suna Safarau, safa. Hakika wannan baiwar Allah ta yi wani waka mai suna girgiza nonuwan. To kuma menene dai? A wannan wakar da ta yi a gaskiya 'yan mata da dama suna hawa, especially 'yan matan TikTok. Wani daman an san cewa su ne wayanda suke yawaita hawa waƙoƙin mutane da dama. To haka zalika sun samu wannan waka wanda ya kasance waka ce gaskiya ta iskanci wanda bai dace ba, amma sai gashi 'yan mata da dama suna hawan wannan wakar a duniyar TikTok, wanda hakan ya sa 'yan mata da dama suna alawadai akan wannan bata musu suna da suke da kuma zubar musu da daraja da suke. Hakika dama an ce dukkan yawan mutane to dole za a samu bata gari a cikin su, dukkan mutane. To sai kuma gashi an samu bata garin suna da yawa, hakan ya ja har ana ta cece kuce akan cewa duk wata ƴa mace ta kirki to fa ba za ta yi TikTok ba. Ta kai ta kawo ƴan matan TikTok ba kiɗaya suna ta cece kuce akan wannan waƙoƙi na batsa da ake ta hawa, akan cewa a gaskiya su fa ana bata musu suna. Taya su ba sa yi amma an haɗa gaba kiɗaya ana ta zagin su akan wannan waƙar baiwar Allah. Ta kai ta kawo har suna ta zaginta, suna nuna kyama a gare ta akan wannan munanan waƙoƙi da take yawaita yi. Sannan kuma gashi abin mamaki sai kuma kara haɓaka take, domin mutane da dama suna bukatan irin wannan waƙoƙinta marasa kyau da take yi. Ta kai ta kawo sai gashi tana ta haɓaka, tana ta yawaita yin waƙoƙi makamantan wa'annan. Sannan gashi 'yan mata sai so suke da samari suna ta ji, sannan suna ta hawa, especially a duniyar TikTok. Sai gashi 'yan mata da dama suna ta cewa wannan abin da take yi bai dace ba, ana ta cece kuce dai a duniyar mu ta TikTok. Hakika masu sauraron mu, idan har kuna biye da mu za mu kai muku asalin bidiyoyi da 'yan mata suke ta cece kuce akan wannan waƙoƙi da ake yi makamantan wayannan, musamman waƙar wannan baiwar Allah mai suna Safarau, wanda suna ta cewa abin mamaki ne a ce wai mutanen Hausawa su suke buƙatar irin wayannan waƙoƙi marasa kyau. Ana ta tura mana comment akan wannan abubuwa da cewa wasu sukan cewa abubuwan da ake bai dace ba.